shi yana bugo waya ne yana min nasiha dan menene nake yin karatutukan da ake rigima in hakura mana in daina ko in ci gaba da faɗin abin da sauran mutane suke faɗa dan dai a zauna lafiya kana samu rigima. Sai na ce da shi to menene aka faɗa maka na faɗa wanda kake ganin yayi muni kwarai da gaske wanda ya kamata in daina faɗa. Yace na farko dai an ce kana zagin waliyan Allah kuma kana kai makiyin annabi ne, baka san annabi, baka kaza baka kaza baka kaza, saboda haka ne ma aka hana ka karatun kofar wambai. Na ce to zan maka kwatance, ka je wurin masu sayan kasar, ba ni zan baka ba, ka nemi kasar din da aka yi na wannan kofar wambai din ka sa ka ji, gobe da daddare karfe 10 ina jiran ka bugo mun waya, amma kai ma alƙawari tsakaninka da Allah zaka yi haka. Yace ya yarda. Ya je ne mu kasar yasa ya ji, da daddare kuma ya bugo mun yace na ji kasar gaba daya, yace amma kai ne a cikin wannan kasar din? Nace ni ne, ba wani bane. Yace to mu abin da aka faɗa mana ya shawo man da abin da naji a kasar din, dan ni a cikin kasar din sai naji ni kaina ina da bukatar in ji wannan karatu. Nace to kila ka ce wannan ne na faɗa ma, amma ka je dukkan wurin wani wai sai da kasar da zaka ji ina ake sai da kasar din Jafar, da ka je ka ce baka kasar din Jafar ko wanne ne, ko na bara ko na bana ko na Kano ko na Bauchi ko na Maiduguri ko ba wanne ne, ka samu guda biyu dan Allah ka ji, ko uku na baka kwana biyu. Ya je ne waɗansu kasar din daban wanda ni ban ma san wani kasar bane, sai shi yake bani labari. Yace to malam dai na lura wannan abin fitina ne. Nace to Allah tsare mu da fitina. Nace to duk abin da za a ce maka wani ya ce kaga ya kamata ka nemi bayani daga wajensa. To ni wannan shi yasa dan na lura cewa idan zan faɗi hijira kadai, to da yawa daga cikin waɗanda suka bala'antu da kalandar bature ba za su gane ba, sai in faɗi hijirar sai in faɗi wancan dan in kafa mutane hujja. An gane ko? Tunda muna zaune ne a ƙasa ɗaya da musulmai da kafirai, kuma za a turo maka dan security musulmi, za a iya turo maka kuma kafiri, kuma dan security musulmi na iya rubuta report akan ka, kuma kafiri zai iya rubutawa. To ka faɗa masa ji har tarihin kalandar da ya yi imani da ita, gashi rana kaza ka ce kaza, me ka ce wanda ya kare doka ko ya saba wa ka'ida, ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, shikenan magana ta daga ta kare. Ina jin ni dai wannan shi da uzuri na da na bayar, da nake bayarwa idan an tambaye ni me yasa nake faɗin kalanda. Amma in ba haka ba gaskiya kalandar musulunci ita ce kawai kalanda, ta arna bai kamata ba, kwata-kwata bai kamata ba yin amfani da ita. Allah kawo ranar da kalandar musulunci za ta mai gurbinta. Wannan ce da Allah mutumin da ya sanya wa ɗansa suna daga cikin sunayen ashabul kahfi din nan, sai yanzu ya ji karatu, ya halatta ya canja a guje kuwa. Daga nan ma in ka zaba sai ka je gida ka faɗawa ɗan, ka faɗawa uwar, kuma ka faɗawa mutanen. Idan ma yaron ya girma ne ko an sa shi makaranta sai ka je high court ka je ka yi declaring din cewa sunan ɗanka daga yau ya koma kaza, ka sake masa sabuwar takarda. Manzon Allah ya canja sunayen sahabbai da dama waɗanda da sunayensu ba su da kyau, cikin maza ko mata. An gane ko? Da haka wannan tabbatacce ne a cikin suna. Ko da juwairiya, da sunanta ba juwairiya ba, manzon Allah ya canja mata juwairiya. Wata mata zo ta ce, manzon Allah ce ya sunanki, ta ce Asiya. Asiya kaga bi sad mai sabo kenan. Manzon Allah ce daga yau sunanki Jamila, ya canja mata. Da yawa daga cikin sahabbai manzon Allah ya canja musu sunaye. Da haka idan an sa suna bisa kuskure ba mai kyau ba, daga bayan haka ji wa'azi sai a canja, ba komai, kuma ba sai an sake wani ragon suna ba. Wannan kuma yake cewa hada Qur'ani a zamanin Abubakar da Usman to wannan dai ban fahimci tambayar sosai ba, dan ya kawo maganar tahajjudi ya kukulla, wanda yake da wannan tambayar in yana nan sai ya faɗa, inji gaskiya ban fahimci rubutunsa sosai ba. Daga nan gurin sai yan uwa da dama da suka rubuto mun takaddu, waɗansu na jaje, waɗansu na shawarwari. Don na ga takaddunsu, na gode, Allah saka musu alkhairi. Kuma shawarwarin da kuka bayar bi iznihi ta'ala duk wadda take ta dace za a yi aiki da ita da izinin Allah ta'ala. Akwai kuma waɗanda